kwana a tashi na suke ya bullo bi zaura zaɓin kana'awa a kwana a tashi na suke ya bullo bi zaura zaɓin kana'awa ci ga arawa gardawa zaura gwamnan kana'awa gobe kai na irawa gardawa talakawa gobe daga ganduje sai zaura in je gwaggon kana'awa daga ganduje sai zaura in je ma'awa gwaggon kana'awa. Haka za a yi rayuwar duniya a haka. Amina yanzu yariyar nan fita ta yi ba da izini na ba da iko na ban sani ba haka kawai za ta sa kafa ta fita a haka yanzu ba san suke neman aljanna a wannan yanayi. Ni da ita ne za ta zo ta same ni a gidan nan yau zan ga wanda zai raba mu. Ana cikin wannan talauci ana fama da wannan wahala kuma ba za ki zauna ba ki tashi ki sa kafa ke ma ki fita. Za ki zo ki same ni a gida ina nan ina gidan ki. Salamu alaikum. Zaura zaɓin kana'awa. Salamu alaikum. Haba mai gida ya ina ta sallama ba za ka amsa min ba. Sai ya zan amsa miki sallama kin tashi kin fita tare da izini na ba har in dawo gidan nan ban same ki ba. Haba mai gida ka wani rufe ni da masifa tun da kaga na fita ai da dalili kuma da na fitan ma ai ban dade ba na dawo ko. Dakata. Sai kin faɗa mini daga ina kika je yanzu ba na son wani dogon surutu dakata. To wallahi mai gida kaga taron siyasa muka je na mata gidan Altunahum Leader. Taron siyasa ke yanzu yan siyasar da suke wahalar da mu shine zaki dauki kafa ki fita tafi taron su ba tare da izini na ba. Ki duba yanda muke fama da kanmu da kyar muke ci babu cin yau bare na gobe. Yau ma da kyar muka samu muka sa a bakin salati da kyar muka samu muka karya da koko da kosai da safe. Sannan yanzu haka fitar da na yi kina gani haka na je na dawo gidan nan babu abin da na samu saboda haka ni yanzu babu wani dan siyasa da zai ƙara mu wai daɗin baki na je na zaɓe shi daga yau kuma kar ki ƙara ɗaukar kafa ki tafi gurin taron siyasa ko ba na nan ba da yawuna ba na buƙata. Ai riri mai gida ai wani haziƙin ɗan siyasa muka samu ya tsaya takara domin ya ji kan talakawa nake gaya maka. Tausayin talakawa to ke a yanzu akwai 'yan siyasar da suke tausayin talakawa a wannan lokacin? Tabbas kuwa akwai domin zahiri ya kori baɗi mai gida. Ni ban gan shi ba. Mai gida kalli ka ga wannan kaɗan ma kenan kuɗin cefane ne yanzu haka buhun shinkafa yana can a zaure da kuma kwalin indomi nake gaya maka. A'a yar arziki irin albarka shi yasa na ce a matan duniya ke ce gimbiya ke ce tauraruwar mata babu kishiya daga ke an gama. Wai dama ashe a wannan zamanin akwai masu tausayin talakawa irin wannan dan siyasar? To yanzu dai ga zahiri nan ka gani mai gida. A'a ai kuwa daga yau na baki dama in dai wannan dan siyasar ne ki fita ko bana nan na baki izini. Yawwa mai gida to ko kai fa? Kin ga dakata yanzu kin ce buhun shinkafa yana zaure? Ƙwarai ko mai gida. To bari in je in ga zahiri da idona don na yadda. Ai kuwa je ka gani je ka duba yana ta masu. Ina takarar muke bukata a rayuwa masu tausayin talakawa su duba al'amuran talakawa ka taimako ya muka mance a rayuwa. Taron nan ya zo sai mutum ya dinga zuwa. Uwar gida gaskiya dan siyasar nan nagartacce ne kin ga ba ma wani albus cikakken buhu yar gwamnati. To ba gashi na ka dauko da kyar ba ma? Bari dauko taliyar yan China. To dai ka dauko shi ma. Ko kai fa? Haka muke so a rayuwa Allah dai ya kawo mana ire-iren su. Insha Allah kuma shi za mu zaba. Ai a cikin matan duniya ai daga kanki babu ƙariyan mata. Allah ya gida. Ai yanzu na tabbatar akwai ingantaccen dan siyasa a cikin zamanin. Insha Allah shi za mu zaba ba? Ingantacce. Warai ma ko ne. Adali. Nagartacce. Shiga daga ciki shiga daga ciki. To me gida. Ja'ira da su zan karo miki kishiya. Me ka ce mai gida? Wai ina nufin kishiya ta bota stop wanda za mu samu mu dawo. Oh yanzu na fahimta mai gida. A gurguje za ka je kayo mana. Bari dai na duba sallahi nan ya ce ta bushe.
Na ɗan da ta yi ma mai magana. Ka ce akwai labari to menene? Wallahi wani ɗan takara ne bawan Allah ya zo makarantar mu ni kaina abin ya dauran kai ban taɓa tunanin akwai 'yan takarkaru a halin da ake ciki yanzu irin su ba wanda tun daga yanzu kafin ya zama gwamna ya fara abin alheri makarantar mu yanzu aka sama da mutum 500 ya dauki nauyin karatunsu tun daga pre-nursery har zuwa primary 6 ya ce zai dauki nauyin su tun kan ma ya zama gwamna to wannan ballantane ya zama gwamna me za mu wannan Ashe mai gida a sai akwai irin wa'innan 'yan takara? shi yasa ni ma abin yake ta daure mun kai irin wa'annan 'yan siyasa har yanzu akwai irin su wanda suke abin alheri tun a yanzu to wannan ina da in ya zama gwamna to insha Allah mu kuma duk wani kokari da zamu ya zama gwamna a 2023 iyayen mu zamu ya zama tun daga yanzu 'yan kasuwa ma akwai tsarin da ya fitar musu na bada jari tun a yanzu fa kafin ma ya zama gwamna To ni mai gida baka faɗa mun sunan shi ba har yanzu. wannan bawan Allah ba kowa bane illa AA Zaura wanda muke fatan a 23 Allah da ya zama gwamna a jihar Kano wanda babu wani sai shi insha Allah a wannan jihar Kano ya zama gwamna dan ya ci gaba da abin alkhairin da ya fara tun kan ya zama gwamna da ya gama zai ninka ne zai kara ninka ya kara ninka Iko mai gida zan bi na duka in gaya musu domin su dangwala mai. yawwa haka nake so har ma dai duk makotan nan ba iya kawayenki ba har ma duk makotan nan da irin su human leader Aisha da take waccan jam'iyyar ki je ki same ta ku zauna da ita ki nuna mata yanayin alherin da yake yi in Allah ya da duk ta janyo mutanenta duk a zo a zaɓi wannan bawan Allah in Allah ya da duk za a fito daga wannan kanyen da ake ciki na wannan talaucin To mu je yanzu ba maka abincin ka. okay mu je da ke to babba na rantse da Allah ba za mu daina sayar da kayan shaye-shaye ba kwamati za a kafa ba in fir'auna ne ya dawo ba za mu daina sayarwa ba Allah yau fa wallahi haka ne mai gida ba wani ɗa da ya isa ya hana mu saboda shi muke samu mu ci abinci a buriya sai ka daina biyo min ta baya in ka ƙara biyo min ta baya kwanan nan ma zan canja makami wannan tun da tsara wallahi kisa zan koma kawai bugu zan samu na rantse da sarkin da ya bilal ɗaukaka da a kiran sallah duk wanda ya zo ya mun magana akan sayar da ganye in ba sai na more shi ba da yi mutaci ne in ba mu sayar da wuyi ba me za mu sayar 'yan siyasa sai ta cin kifi da nama amma mun je mun dawo da haka suke barin mu ba sai mana komai wallahi kai ba su ba mu aikin yi ba muna kwatan 'yancinmu 100-200 muke karba amma bakin ciki suke to wallahi ba kwamati ba ko fir'auna suka naɗa wallahi sai mun sayar da taba Allah babba kowa ya zaburo ku bashi ya kawo Allah mun yayan tauri mun samu ranar da na sha'awar cin nama tinkiya katuwa zan yanka a cikin kwantenan nan ya furan mu wallahi mai gida mu sai mun ji daɗi Allah na ci alwashi duk ɗan siyasan da ya ƙara zuwa ya neme ni in ba shi rayuwata ko mu je sata akwati in ba sai na cire mai ido ba da yi mutaci ne kai kaga wata mota tana doso mu anya ko ba kuma shina suka ɗauko mana ba ai wani yaron ɗan siyasa ne wallahi yana da alheri ga aiwon ɗan takara ne sabo da ya fito mai suna AA Zaura mai dubu sarbi abin tuba Zaura ko mana kana wa gobe kai ne ira wa garna wa talakawa gobe daga gandu je sai Zaura in je gogon kana wa daga gandu je sai Zaura in je wa wallahi mai gida harkar siyasa tana tafiya normal dan muna sare insha Allah 2023 za mu yi nasara dan yanzu haka ma na zo aikin mai gida ne akwai irin matasa haka da muke bi muna wayan musu da kai saboda siyasa yanzu mun zamanantar da ita ba a san mutum ya zama mara amfani to amma insha Allah da normal ba matsala insha Allah mai gida godiya muke assalamu alaikum assalamu alaikum kusan alamu dai ku matasa ne waɗanda ake sare nan gaba za ku zama manya a cikin al'umma kuma na gan ku kun zo kun tare nan a cikin bola da ku da makamai gashi duk ba cikin haicin ku aiki na ne dare da rana wannan wallahi ko me kuwa sa zami wallahi zami hannuna ba na cakkarsa wallahi ya gama kyau ya huta Allah abin da nake so da ku a matsayin ku na matasa ni ba wannan tsarin ne kane ba
ba ma irin wannan siyasar yanzu kai ya waye matasa duk wata hanya zaka bi ka rufa kanka asiri ka samu cigaba shi ake nema yanzu in muka yadda makamanmu da me za mu ci abinci muna da iyaye muna da yan uwa ga yara saboda yanzu akwai mai gidanmu sabon dan takara ne kuma mai gidanmu ne zaura na san ko ba ku ganin shi to kuna da magana a cikin gari zaura mai alhamdulillah masha Allah shi labarin tsarin da muka fito da shi shine idan ka gama karatu za mu sama ma aiki legal ne islamic study na karanta amma rashin aikin yi shi ya jefa ni makoman nan kwantar da hankali in dai wannan ne baka da matsala insha Allah wannan dalilin yasa ka gani zabu ai ban san ku ban taba ganin ku ba amma rayuwar da kuke ciki ce kwata-kwata bata yi zabin a ce a matsayin ku na matasa ko kuke da fita nan gaba ku ne za ku zama shugabanni sarki abin tausayi ku da iyayen za mu sama ma aiki idan kun baka karatu ba kana sana'a baka da jari za mu baka jari idan kun makarantar kake so ka shiga za mu sa ka makaranta domin kar baka ka ni kaga gurin ya zo makaranta da man nake son to baka da matsala ka zo gida ka same ni duk wanda kuma ya karatu kai ka ce kai karatu to ka zo min da takardunka insha Allah za a samu muku aiki irin wannan halin da na zo na tsinci kanku a ciki wallahi ban ji daɗi ba yanzu abin da nake so da shi zaura tsarin sa baya so ya ga matasa a cikin halin da suke ciki kai ka sani sosai ma kuwa saboda ka san ma asalin musabbabin abin da ya fito da zaura saboda irin ku matasa da kuma irin talakawa da marasa galihu marasa karfi saboda shi zaura ba wai yana sha'awar ya fito siyasa ba saboda duniya ta san shi ya shirya ne saboda ya fito saboda ya ta rayuwa kuma matasa kai ya rima mai waka ka san aiki ai kuma mun dade muna tare mu ma karan kanmu zaura mai gidan mu shi ya kira mu ya ce mana mu je mu ga mutanen mu yan jagaliya mu shigo da su harkallar su daina jagaliyanci a ba su aiki zaura mai dubu carbi abin tuba ko da yanzu abin da nake so da kai takaddunka na makaranta da ka gama ka zo ka bashi kai da kake son shiga makaranta ka zo ka same shi yanzu zan dauko akwai sakon da zan dauko a mota na baku ku je ku canza wannan shigar ta ba na son da dinga ganin ku a haka ku cire wannan kayan ku sa manyan kaya ku zama kammalallu ku zo gida ku same da dare akwai magana da zamu yi da ku dan Allah ba na so zan ba ku sauko ku jira ni za ba ku gidan saka zama zan je in sa ofe ba ka da matsala ku jira da sai zan ai insha Allah yanzu in dai rayuwa ce yanzu kuka fara rayuwa kan tsari to yanzu abin da nake so da idan har kun ji magana da na faɗa muku kowa ya je ya canza irin wannan shigar ba na son ganin ku da irin wannan shigar kowa ya je wanka ya sa kaya na kamala ya canza jikinsa gobe in gan shi fes ko kuma jima da dare ku zo kofar gida zai zai kawo kofar gida ba matsala ga wannan ba na son ai zalunci a matsayin kan shugaba kowa ka raba ka bashi ya canza kaya sa kaya mai kyau mai yadi ya sa mai shadda ya sa kan mutum ya sake zo min ba hula haka ga wannan kowa ya wanka canza kaya shine abin da nake so da ka san kai ba ka da matsalar dogayen kaya ina jiran ku ko dubu ɗaya ka je ka ce kilin ka wanke kawo man da ne sare ka ba wannan yaran da rufa ka wato wata da to shikenan mai gida hakan za a kwana a tashi na suke ya abullo bi zaura zaɓin ka na awa a kwana a tashi na suke alheri ne 2023 zaura kai zami da dan mai duka jama'a na jihar Kano muna muku fatan alheri ku kokari ku fito ranar zabe kwanku da kwarkwata ku zaɓi mai girma zaura domin ci gaban jihar Kano insha Allah jama'a muna sanar da ku da ku je ku yi sabon katin zabe da ake yi domin 23 ku zaɓi wannan bawan Allah dan ya kawo mana canji a jihar mu ta Kano gabaki daya insha Allah zaura ka cika kwashi ba ma sai an yi zabe ba in dai da rabba ba wala zaura alheri ne 2023 yanzu na kwashe an zuwa mun shinkafa har da ceri na zubar da makamai sai zaura 2023